zuwa da wannan lokacin. To insha Allah bidiyon mu za mu nuna muku yadda za ku iya wannan sabon editing. Allah da wannan ne sabon zaka a wannan channel ku danna musu subscribe sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa. To idan mutane suna son su iya wannan abubuwa na asiri ko wani mas ko kuma da sauransu da wannan manhaja ta ADOBE amma ba su iya ba. Amma insha Allah dan kuna tare da mu akan wannan channel za mu nuna muku yadda za ku aiki da wannan manhaja ta ADOBE kuma za mu saka muku bayanan da duka a ƙasan description da kuma sauran abubuwan da muka yi amfani da su insha Allah duka a description. Amma da Allah da wannan ne sabon zaka a wannan channel Allah ka danna musu subscribe sannan kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ka danna wannan like. Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah za mu shiga cikin bidiyo kai tsaye kamar yadda muka yi muku alƙawari. Insha Allah duk wani abin da kuma yi amfani da shi da audio na shi wannan editing da sauran abubuwa duka za mu saka muku link a description, za ku zo ku ga takaitaccen bayani akan yadda muka yi wannan aikin. Insha Allah za mu dauke shi ne wannan application ADOBE, shi ma duk za ku ga bayanin shi, mu aje muku link za ku je ku gani insha Allah. Yanzu gashi nan mun aje mun abin ga mun taba shi zai kai mu cikin inda za mu yi editing din. Yau kun ga ita ce wannan hoton, wanda ita ce shine wannan hoton shi. Ya danganta da irin wannan kayo da download. Ni wannan kala ce ne da download saboda haka wannan hoto ya ba. Idan baka san yadda ake download din shi za ka iya mana magana a kasan comment, za mu nuna muku yadda ake yin download din shi ba tare ka sha wata wahala ba. Kun ga zaran ka bude shi haka zai baka, amma kar ka damu da zarar ya baka haka zaka iya taba nan wajen zaka wuce kai tsaye, nan kuma zaka iya rubutawa domin cacin din zaka yi, amma ba mu bukatar sai mu buge a can kenan. Yawa sai ka dauko bidiyo wanda kake son ka edit a kai wajen gallery din abin gashin kana son kowa ya san wannan waje. Yau zaka dauko zaka iya shiga anan ka dora bidiyo, amma mun nan zamu dora sai mu saka shi ana haka. Yau kun ga bidiyon ya bamu ya hau kan ADOBE din mu, sai mu jawo shi nan. Yau kun gani ya hau. To yanzu ba duka wannan abubuwan zamu yi ba, insha Allah zamu fara editing din abin da zamu saka a kai ne. Saboda haka zamu zo clip sai mu dawo nan. Kun gani sai ka bashi, ya danganta da sunan da ka za ka bashi. Ni bari ban bashi cc ga wadda in bashi haka. ZABU ligat na so na rubuta ma bari bar shi haka. Ko kun gani a yanzu anan zamu bari mu dawo nan. Sai mu shiga nan domin mu dauko wani. Yawa kun gan shi yanzu kawai za ka ma iya bayan shi haka. Idan ka itar da wannan wajen gashi na nan za ka dawo da shi nan haka sai ka buge. Yawa kun gani ya ba mu haka sai sosai mu yi abin gashin shi domin shi ba mu wannan ja wanda muka yi abin nan dazu. To yanzu ana wajen za ka rubuta cc poly ko yau kun gan shi gashi, shi ma zan dora muku linkin shi da sunan shi da kuma komi nashi domin kai shi muku saukin samu. Yau kun gani mun dora shi anan sai mu jawo haka domin mu ga abin da ya bayar. To kun ga abin da ya bamu shine zaka dawo nan wajen gashi. Da nan wajen duk wani setting da ya kamata a yi masa sai a yi mai. Yau kun gani yadda ya bamu. To yanzu me ne kamata mu yi? Za mu jawo shi a haka domin mu saita shi ya dawo sama. Kun gani kai za ka iya saita duk dai ya kace yadda kake bukata. Yawa mun bar mu bashi haka, wannan shi kuma
za mu bashi 20. yawa yanzu sai mu dawo mu yi ƙasa, sai mu ɗauki waɗansu kayayyakin da ya kamata a ce mu yi aiki da su. yau sai ka taɓa nan, kun ga ya canza mana kala. yau duk za mu iya barin shi ma a haka, duk ba wani abu bane. idan kuma ana son buƙatar ƙari sai a jawo shi haka. yau kun gani haka yayi. yanzu za mu dawo mu canza mai kalar da muke bukata. duk wata kala da kake bukata za ka yi duka nan. yawwa mu za mu iya barin wannan kalar ma. ya danganta da kadan sibir ɗin kadan dibin abin da muke yi, so insha Allah kai ma za ka yi yin haka. yawa za mu dawo wannan ɗin sai mu yi kofi. wannan kun ga yadda ya bayar. shine za mu dawo kan screen ɗinmu na farko, sai mu saita abubuwan da sun kamata mu saita. za ka yi zooming, yawa sai ka bar shi a kunga wannan. to shi kuma menene ya kamata mu yi? za mu ɗau wannan kun gani ya dawo a sama. to menene abin da ya kamata mu yi? za mu dawo wannan, kun gani ya koma can sama. shi wannan yanzu mun gama da shi. yanzu
yanzu idan kun lura bidiyon mu kun gani, amma har yanzu akwai saura. Za ka yi zooming sai ka ɗau finto wannan kine. Shi ma wannan ma sai ka ɗau finto kuma muna da finto na biyu kuma muna da finto na farko. To ina za ka gan su? Anan za ka gan su. Shine wannan finto na biyu. Sai mu ba shi kun gani, za duk abin da ka yi za ka gani shi na sake ma kala. Yau za mu dawo wajen wannan shi ma domin mu ba shi tashi kala. Yawwa shi na da muhimmancin da sassaita komi da komi a yadda komi zai zo maka lafiya lau. Kun gani yadda abu yake. Za mu dawo wajen shi wannan, za ka yi kwafi ɗin shi ma. Yawwa kun gani, yawwa za mu bashi a yanan don mu yi kwafi. Yawwa kun gani, saboda haka yanzu za ka zoom idan ka yi zooming sai ka ɗau finto kusan lura da nan. Za ka ƙara ja baya sai ka dawo kan finto. Idan ya baka wannan matsalar za ka dawo baya sai ka taba shi asalin naka na da, zai baka
wannan damar na rige na tafi a hakan to da na zo ma kan nisa su iya son saboda kai shi bata mai lokaci. Yana mutai a gurguje saboda lokaci. Fatan dai ana lura da aikin da muke ko. Wannan ba sai mun sa su wasu da za su iya ɓata mun da lokaci. Kun gani abin da ya bayar, ko kuma tana ga ku zan lura da waɗannan gasu, duk wanda ka taba, duk wanda ka ga shi yana canzawa a gare ni, to wannan sai ka dawo nan idan kai baka sani ba, dan baka addada, idan keyboard ɗinka baka sa shi yadda ya kamata za ka iya dawo da mouse ɗinka sai ka zan taba yawa. Da kun ga yadda tsari yake a haka. Yanzu menene abin da ya kamata mu sai mu dawo nan.
za mu ba shi mun bar shi haka ma ya gina shi haka ma ya yi. sai ka dawo nan wajen yau kawai sai ka bar shi a haka sai ka kunna wannan sai ka kunna yau da zaran ka kunna su duka sai ka dau setting ka yadda ya kamata. Wato shi wannan din yana na yi ga yanan wanda mun ka yanka da finto shi za ka jawo shi zai iya kawo ma'ana. Na kun gani yanzu mu ne kamata mu za mu dora shi ya yi sama. Kun gani ya yi sama duka can ya haɗa sikirin yawa. kun ga yadda tsari yake ko sai mu dawo bayan nan. Kun gani ya yi sama. To zubar mu kunna magazin da bidiyo ya bayar. Kun gani idan wata ya yi sama. Kun gani insha Allah za ku ga bidiyon mu yadda kasance. insha Allah to yanzu kun ga yadda bidiyon mu namu ya kasance. To da Allah da wannan ne sabon zuwa wannan channel ka danna musu subscribe sannan kuma ka danna mana kararrawar sanarwa.